Samar da wutar lantarki ga maƙocinka ta hanyar amfani da sola. A wannan garin kana iya samun wutar lantarki daga sola ba tare da ka siyi panel ba, ko kuma ka zama kana da rufin kwano, ko kuma ka zama kana da rufin kwano. Makarantu da manyan gurare kasuwanci suna ba da hayar saman gine-ginensu ga kamfanonin samar da wutar lantarki daga sola. Sai kamfanonin su zo su saka panel ɗinsu kyauta. Duk wanda aka saka panel a kan gininsa, to shi za a ba su wuta kyauta. Hakan kan sa ya samu sauƙi sosai ta hanyar samun wutar lantarki. Amma waɗanda gidajensu ya kai nisan kilomita 2, za su biya kuɗi kafin a jona musu wutar, ba tare da sai sun mallaki panel ko kuma sun mallaki sola tasu ta kansu ba. Hakan yana rage tsadar haɗa kayan sola ɗin. Mallakar sola ɗin ga ɗaiɗaikun mutane yana da tsada sosai, amma amfani da irin wannan dabarun zai rage wannan yanayin. A yanzu dai akwai ɗaruruwan irin wannan shiri a ƙasar Spain baki ɗaya. Ƙasashe na ta ƙoƙarin ƙara kasafin kuɗaɗen da ake buƙata don samar da tsaftatacciyar hanyar samar da energy, wato wutar lantarki, da kuma mai da ake sawa ababen hawa. Assalamu alaikum, mu haɗu a bidiyo na gaba don ganin da me muka zo.